Birin je ko? Gida. Na'am uwar gida sarautar mata. Wallahi ba na so ka je. Nan da 'yan mintuna kaɗan kurin zan dawo noma kai zan yi a gonakin. Dan Allah ba mama ta ce in ka bin ka saura kafanka. An ce ki bi ni saura kafa ba wai in fita ki bi ni ba a'a. Kuma yanzu za ka fita ka bani. Kin ga ki amarya ce ban so irin kina shan wahalar nan ko? In zan je inda kin ji? Kin ga wancan gona? Ina gama girbi zan dawo. Ai kin ga ki yar birni ce kin ga dole ana kula da ke. To amma an ce in bi ka saura kafa. An ce ki bi ni saura kafa ki bi ni saura kafa a gida yi nayi bari na bari ba wai in fita ki bi ni ba. Kin gane? Yawwa. Gida. To dan Allah da Annabi kana ji fa sun ce fa in gaban ka saura kafa shine. Umma sun ce ki bi ni saura kafa ba wai fa in fita ki bi ni ba. Ai watawar. Wai ina zaki je ne haka? Wai dan Allah ba mama ta ce in gaban ka saura kafa ba kuma yanzu zaka ce wa. Za mu ji. Ai watawar mu je ko matar manomi yan binni ta bai noma. A mota nan ka mota nan ka mota nan ka mota nan. Ai saura kafa kin bi ni mu je.